To beginner trader, yau na zo gare ka. A duk lokacin da ya kasance idan ka shigo YouTube kana neman duk wani strategy wanda za a ce ma ai shi ne kaso 90 profitable, kaso 80 profit a wannan strategy ɗin. Idan ka biya waɗannan videos ɗin kullum ta Allah ko duk sati sai ka canza strategy. Saboda haka ba wanne ya kamata kai ba. Abin gatan da ya kamata kai wa kanka shine ka samu strategy guda ɗaya. Abin da na ji manyan traders suna faɗa, babu wani strategy wanda ba a zama profitable a kai. Abin da ake bukata ka samu wannan strategy guda ɗaya, ka riƙe shi, ka ƙanƙame shi har sai ka san yadda yake aiki yau da gobe. Ka yi backtesting ɗinsa na tsawon wata 3 ko sama da haka. Ya kasance ka riƙe shi ƙamƙam, ka san wani irin motsi yake a London session, ka san wani irin motsi yake a Asian session, ka san wani irin motsi yake a New York session. Idan duk ka san wannan, zai kasance ranar Litinin akwai irin motsin da yake, ran Talata akwai irin motsin da kasuwa take yi, ran Laraba, Alhamis, Juma'a a wannan strategy naka. Wannan fa ake so ka iya. Amma idan yau ka zo ka tafi ICT, gobe ka tafi SMC, GB ka tafi waye-waye, gata ka tafi waye-waye, gaba ɗaya za ka rikita kanka kuma ba za ka taɓa zama profitable ba har sai ranar da kai staking a one strategy guda ɗaya ya kasance kuma time frame ɗin da wannan strategy ɗin yake aiki a shi za ka yi. Bacin wannan guda ɗaya strategy ya kasance mentor ɗin da ya koyar da strategy nan shi kaɗai kake bibiya. Ban ce kar ka ji shawarwari daga wasu ba, amma kaso 80 na shawarwarin da za ka aiki da su a trading ɗinka, wannan mentor ɗin da ka koyi wannan strategy a wajensa ya kamata a ce kaso 80 dabaru da komai har tunani irin nasa ya kamata ka dinga yi. Kar ka je ka koyi strategy a wajen wani kuma ka je risk management na wajen wani ne, a'a. Kowane strategy shi ya san wannan strategy, shi ya san wani irin risk management ne yake aiki a wannan strategy, shi ya san wani irin trading plan ya kamata a dinga a wannan strategy, shi ya san risk to reward ratio da ya kamata a bukata a wannan strategy. Amma ka je ka nemi strategy wanda yana ba da 1:2, 1:3, sai ka je kuma kana neman strategy waɗanda suke neman 1:5, 1:2 swing traders, kaga ba zai yi ba. Saboda haka ya kasance ka samu mutum guda ɗaya, bidiyonsa kaɗai kake kalla, ko da a YouTube ɗin ne, ko da za ka yi gaba, ya kasance idan RCT ka je ka koya, to duk bidiyon da yake da alaƙa da trading na RCT ne. Idan SMC, duk bidiyon da za ka kalla a kan SMC ya kamata a ce ka kalle shi. Idan kana kai kawo, kana zuwa ka kalli bidiyon candle leg theory, ka kalli bidiyon SMC traders, ka kalli bidiyon wani, ka kalli bidiyon wani, duk kuma akan strategy, wallahi ba za ka zama ko ina, ba za ka zauna ko ina, ba za ka gane ba, ba za ka fuskanta ba.